2020 la haula wala quwwata. Ai idan ka kai wannan matakin, ka kai matakin da zaka iya samun kin ogan jaris. Akwai mataki na farko zaka ji sabaya ida. Ciwon kan nan zai tsaya iya haka. Nan. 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 Ko nan. Yawwa. Setting gyaran fuska. Yawwa. Abu na biyu zaka rinka jin haki. Zaka ji mutum ya yi tafiya. Ko in yi tafiya sai ya huta. Abu na farko zaka ga to hawan jini gare ka amma tari kake. To me ya jawo wannan tarin? A yayin da kai tarin nan ka tofar da yawanka a ƙasa. Ka sa ido. Zaka ga shi bari tas. Kamar kumfa ka kada ka zubar. To zaka ga yana kumfa. Kamar dai still dai umman ka zubar a gurin nan kumfa. In yana kumfa nan zaka ga hankali hankali ka sa ta dan tana jaji. Zaka ga yara abu nan. To wannan abun da yasa kake wannan abun kuma zaka fara ganin dusu dusu. Wani yadda yake mai zai rika ganin abin da yake nesa. Yanzu misali in nemai haka me wannan hannuna sai ya kama haka ba zai gane ba. Sai an yi haka me wannan sai ya ce a wannan ai gidansu. Wani kuma na kusa zai gani amma yanzu idan ka kai abu wajen wannan window din ba zai iya gane shi ba. So duk hawan jini yana jawo wannan abubuwa. Za ku ga mutum yana kumbura. More especially a kafa. Kafa mutum tana kumbura. Idan kai haka ka danna za ka ga ya tsanka sanda ka ɗaga bai dawo ba gurin ya lotsa ɗin sai a hankali a to wannan da sanin ne na hypertension. So wannan yana haifar da wani abu wanda ake kira da suna end organ damage. Ma'ana kun ga dama na yi magana akan abubuwan da suke samun matsalar nan ko ido, kafa, zuciya. A yayin da kai wannan kakin ka tofar kaga farar majinan nan da abin da na yi bayani to ka fara expecting zuwa na ganin likita domin garanti zuciyarka ta kumbura. A daidai wannan lokacin kana bukatar ka je ka ga likita. To kuma ka ga likita musamman an san da ka je wa likitan jininka ya kai haka. Misali ya kai haka. Mercury. So a daidai lokacin da ka je wa likita wannan ka zama urgency hypertension. Idan aka ce urgency ana nufin mara lafiyar da a gaban likita zai sha magani kenan. So more especially in ka kai haka akwai wani magani da ake bawa mara lafiya in dai kai haka amma in ba a duba in dai kai haka ba a baji. Ana kiran wannan maganin da suna nifedipine. In ya kai ko 190 ya kai. So idan aka ba wa mutum ba hadiya zai sha ba no zai daga harshen shi ya saka shi a kasar harshen shi kawai ya koma ya je ya zauna. Ba za a bar shi ya tafi ba. Komawa zai je ya zauna. Idan ya zauna wannan maganin zai rinka narkewa blood pressure din shi kuma yana ɗan raguwa. Wannan maganin akwai sinadarai a cikin maganin waɗanda suke samar da wannan abin da ne a raining antioxidant sinadarai wani. Akwai sinadarai na magungunan su. So idan yana akwai ya sa wannan nifidifin din a bakin shi sublingual. An san sublingual? Yawwa. Duk abin da za ka ɗaga harshen ka saka shi ka danne shi ba haɗiya za ka yi ba. Wannan shi ake kira suna sublingual. Yawwa. Wannan shine bayani akan end organ damage. So idan aka bashi wannan maganin ya zauna ya sha ya zauna ya sa a bakin shi yana narkewa a hankali a hankali. Wannan renin angiotensinogen 1 din zai fara samuwa zai converting ya koma renin angiotensinogen 2. Shine normal? A'a. Ya dan fara samuwa kenan tunda ya zama akwai natural renin akwai artificial renin a jikin shi. Kaga from renin angiotensinogen 1 ya koma renin angiotensinogen 2. Tunda abubuwa biyu ne suke sarrafa a jikin shi da natural da artificial. So jinin shi zai iya tashi lokaci ɗaya daga haka ya dawo haka. Kun ga ya fara samun sauƙi sai a bashi magungunan da zai je ya sha. So
bayan haka akwai emergency patient. Mun yi magana akan urgency. Yanzu za mu yi magana akan emergency. So idan aka ce emergency shine wanda zai zo lokacin da ya zo da ya shi da haka. So yana buƙatar dole sai ya ga likita a wannan lokacin. In dai an auna an ga yayi haka ko likita ya tashi dole sai an gashi a ranar. Duk yadda za a shiga wanda likita ka tashi a nuna mai yadda jini shi yake domin kowane lokaci za a iya samun end organ damage a jikin shi. Dole sai ka ga sign na end organ damage a jikin shi ko tarin nan ko hakin nan ko kumburin nan da na yi magana ko sabaya head ciwon kai matsananci ko wani abu makamancin haka da na yi magana dole sai an samu ɗaya a jikin shi. An gane? Shi ya sa idan aka ya zo ya zama emergency kenan kawai shi abin da yake bukata ya zo asibiti ya ga likita kawai. Idan ya ga likita za a ba shi magani. Idan aka ba shi magani zai je irin kasha irin kasha irin kasha irin kasha. Amma kai ya yi irin shan kun san komai da misali ni na fi son akwai wata tsohuwa ba tuna mata asiri zan ba ta zo asibiti sanda ina asibiti. Da ta zo asibiti sai aka bata maganin hawan jini. Sanda na auna ta jinin ta ya kai 170 over 110 millimeter mercury. Da aka bata maganin ta ce tana matuƙar ciwon kai. Aka zana mata akaki kullum ki sha daya. Ta ce to. Ranar farko da ta je ta sha kwalli ɗaya sai ta huɗu bata jiwa bata ciwon kai. Sai ta ce alhamdulillah magani ya yi. Wanda aka ce kullum ta sha daya. Ko? Washegari da ta tashi da safe sai ta sha biyu. Da daddare da za ta kwanta ta ƙara biyu. Maganin da aka bata an ce ta dawo bayan sati bakwai sai ga ta sati uku ta dawo. Aka ce ke da aka ba sati bakwai ta ce likita maganin ya ƙare. Aka ce to yanzu me yake dawo ki ta ce ko ina a jikina ya nauyi duka jina nake kamar bana taka ƙasa bayan ina tafiya. Sai aka ce mata to ya kika yi wajen shan maganin sai ta ce ai likita tun daga ranar da na zo aka ce da na sha ɗaya na ji na ji sauƙi washe gari sai na sha biyu saboda a samu sauƙi sosai ya sauka duka washe gari sai na koma kullum da safe na sha biyu da rana da daddare zan kwanta na sha biyu. To aka cika koma yi amma likita da daddare kuɗin nan tashi daga bacci ba na iya koma. Aka ce me yasa ta ce haki nake yi. Aka ce kin yi overdose na farko kenan. Na biyu idan mutum ya fara wannan hakin dama za ku ji duk mai cutar hawan jini wanda ya fara kai wannan matakin za ku ji yana maganar in ya kwanta bacci ya tashi yana haki. To ana buƙatar mutum ya samu filo guda biyu ya saka ɗaya ya jira su haka ya kasance daga nan ɗin shi zuwa nan ɗin shi gaba ɗaya kan filo yake sai ya kwanta a ɓangaren dama kai ya kwanta a ɓangaren hagu saboda zuciyar shi ta kumbura. Idan ya kwanta a ɓangaren hagu za ta ƙara takura zai ji kamar tana so ta faɗo kamar ran shi numfashin shi zai ɗauki haka zai ɗauki. Saboda haka ya sa kudu biyu daga nan ɗin shi zuwa sama ya kasance a kan kudu kuma ya kwanta a ɓangaren dama so insha Allah zai yi wuce. Wannan shi ne emergency wannan shi ne emergency so dama na yi kusan na yi magana ma a kawo sign and symptoms ne shi. Now yanzu mutum duk ɗin jinin su ya hau wani san amma mutum ɗin nan sai ya zai daidaita wasu abubuwa da har hanyoyin da ya daidaita kansa. Yawwa sai ka zo ka ga an ana jinin ka ya kai 1990 daman na yi magana na ce kana wanda free hypertension. So kuma mai hawan jini baya buƙatar duk wani abu da ya shafi gishiri. So abin da za ka in ka dawo gida sai ka faɗa a gida to gaskiya jini na ya ɗan so ya yi sama amma bai sosai ba saboda haka ina buƙatar yanzu in za a yi abinci a daina sa gishiri ko a koma yi min nawa. More especially masu aure ka zo ana cewa ka daina kaza ka koma gida za ka ce matar ka to an ana na cin abinci da gishiri amma in ta kasance goro ne kai sai abin da aka baka a gida sai dai kawai Allah ya kiyaye. To shi ne za ka daina cin gishiri kwata kwata. So in dai kai haka zuwa sati ɗaya zuwa sati biyu in ka koma za ka ga kuma 120 over 80 insha Allah. Yana sau inda ka kare hanyoyin da aka ce ka kare. Yanzu daga ganin mutum a 139 over 100
139 over 90 ba za ka bashi magani ba ma a take saboda baka tabbatar da ya kama sosai da so amma za ka bashi shawarwari ka rinka exercise in ba za ka iya bari ba ka rinka ko a in gidan ku babba ne ka rinka zage yanzu da za a samu ku kamar ajin nan a ce kullun ka zaga ya so 20 ka zaga ya kaso 20 ko 10 ma'ana ka warware sosai ana so jinin ka ya tsinke high blood pressure ɗinka wannan gudun da kai za ka rinka ƙaruwa kaɗan kaɗan tana ƙaruwa har ta kai yadda ake so sai ta daina ƙaruwa an gane shi ya samu especially duk waɗanda suke yawan training kamar 'yan ball da mene ne za ku ga ba su cika kamuwa